Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, traders, welcome to haduwa a cikin wannan sabon video wanda nayi shi ne dan takeice domin ya taimaka duk wani trader da yake kokarin ya sai proper account. So akwai mistake da yawa da traders suke yi yayin da suke kokarin siyan proper account. Shi yasa ne muke wannan video don ya taimaka musu. Wanda bai mana subscribing ba, idan na mana subscribing, in kai mana subscribing ka taimaka kai liking kai sharing wannan video din domin yan uwa su amfana. So abu na daya da aka fara consider yayin ka sai kowane irin proper shine ka tabbata kana da edge. In an ce edge, haka yana nufin kana da wani working trading strategy wanda yake aiki a kasuwa. Ina ce working trading strategy ba lalle smart money ba, ko da retail strategy ne wanda ka tabbata ka gwada shi na wasu tsawon lokuta masu nauyi a demo kaga yana aiki. So wannan shine abu na farko da zaka fara tabbatawa kana da shi kafin ka fara tunanin siyan prop. Traders da yawa suna kokarin su sai prop ba tare da sun consider da wannan abu tips din na biyu ba mai matukar muhimmanci. Shine kafin ka sai prop ka tabbata kai free trial na prop kamar so uku. Wato akwai free trial da prop suke badawa wanda ba siya ake da kuɗi ba, ka tabbata ka wuce kamar so uku. Hakan zai baka dama da zaka samu experience na managing kuɗi da baka taba managing ba, sannan kuma na daukan loss din da baka taba dauka ba kafin ka kai ga siyan kowane irin prop.